za a zo a saka Dr. Ahmad Gumi, za a zo a saka Mejo Hamza Al-Mustapha, za a zo a saka Kwankwaso, za a zo a saka Atiku Abubakar, sai a rinka cewa waɗannan 'yan Fulani ne 'yan ta'adda. To sai abin yake ba mu mamaki, sai muka ɗauka abin ya ma tsaya akan iya yaransa a fannin siyasa ne. Ashe abin ya wuce haka. Ashe manufar tasu ma ta wuce girman haka. To yanzu idan ba haka ba, a duk matsaltsalin da muke fama da su a arewacin Najeriya, a ce wani ya je, kai ka san zuwa aka same su, 'yan majalisu har ƙwaya 5 ba na Amurka. Ba fa a Najeriya ba ne aka je majalisar Najeriya aka kai ƙarar Kwankwaso da ƙungiyoyin Mai ta Allah. Wanda ya kai ƙarar ba majalisar Najeriya je kai ƙarar ba. A tuhumi Kwankwaso ko a tuhumi ƙungiyar Mai ta Allah Kautul Hore ko a tuhumi ƙungiyar Mai ta Allah Cattle Breeders. A tuhume su akan taimakawa ko hannu a yin kisan ƙare dangi a arewacin Najeriya. A'a, sai aka shallake aka ce an tafi Amurka. Da aka tafi Amurka, ɗan majalisa ɗaiɗai har guda 5 a yanda na gani a labarai. ‘Yan jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi a cikin Amurka su ne ‘yan Republican kenan. Ake so su shigar da wannan ƙorafi, idan wannan ƙorafi ya tabbata, za a sanya ma waɗannan ƙungiyoyi da shi wannan jagora takunkumi. Idan aka sa masa takunkumi, abin ma zai iya kaiwa ga idan suna da wasu dukiyoyi a waɗannan ƙasashe ko ƙasashen ƙetare, za a iya season ɗin wannan ƙasashe nasu, kuma za a iya haramta musu shiga ƙasar Amurka akan mai laifin da suka aikata. Wai suna da hannu a yin Christian genocide ko kuma tsatsauran ra'ayin addini ko kuma tsangwama na wasu mutane a yankin arewacin Najeriya. To sai na ce an zo bakin filin daga inda muke ta mutane bayani kenan. Bayanin da muke ta yi kullum na duniya, wasu daga cikin al'ummar mu suke ganin wai me yasa ga matsaltsalu sun cika arewa amma mun damu mutane da ƙungiyar Hausa zalla. To wannan irin abubuwan da muka fara hangowa za su iya aikatawa, to su ne yanzu suke bayyana ƙiri da mazu al'umma suna gani. Yanzu mutum sai ya fara kolin ɗin abubuwan da muke ta faɗi a baya, da kuma irin kiraye-kiraye da muke yi da gargaɗin al'umma muke yi da abin da ka iya faruwa a nan gaba, wanda gashi shine yanzu misali yake kan hanyar faruwa. Wanda ya tsani Dr. Ahmad Gumi yana ji suna arrestin ɗin shi, a kama shi, a kashe shi, an kyale Dr. Ahmad Gumi. Yanzu Kwankwaso me alaƙa shi wannan abin nasu? Yanzu na saka mutane murya. Kwankwasa laifin shi kwaya ɗaya ne rak, ya ƙaddamar da shari'ar musulunci, shi ne laifin shi. Kuma ko a kwanakin baya da aka yi korafin cewa ana ma mabiya addinin Kiristanci kisan ƙare dangi a arewa, wane jihohi ne aka ce za a sa takunkumi? Duka jihohi ne da suke da alaka da sun taɓa mai aiwatar da shari'ar musulunci. Yanzu rainin hankalin ya kai ga a yankin arewacin Najeriya wani ya je kai ƙara yana tuhumar jagororinmu ko shugabanninmu wanda suka taɓa yin shari'ar musulunci ko wanda suke tunanin yi nan gaba. Matakin ya kai haka? To ba laifinsu ba ne. Na rantse muku da Allah, laifinku ne. Ku al'umma, laifinku ne. Waɗannan karnukan arnan da suka ɗauko kwangilar rusa wannan yankin, kuna ɗaya daga cikin masu mara musu baya, kuna ɗaya daga cikin masu ganin cewa abin da suka ɗauko ba laifi bane, ba sharri bane, kawai kyale su ci gaba da abin da suke yi. Yaushe ne ka taɓa ganin ƙungiyoyin arna sun kafa Kwankwaso, sun kafa Atiku, sun kafa Mejo Hamza Al-Mustapha suna cewa waɗannan 'yan ta'addan Fulani ne? Su waye suka fara wannan abin a yankin arewacin Najeriya? 'Yan ƙungiyar Hausa zalla ne. Kaltuma muka ga ta fara yin wannan abin. Kaltuma ce ta fara yin wannan abin. Ta saka jerin waɗannan 'yan siyasan namu tana cewa waɗannan 'yan ta'addan Fulani ne. Kuma su ne dama ake cewa idan zaɓe zo kar ku kuskura ku zaɓe su, duk ƙabilun Fulani ne. Su ne. To yanzu kun ga irin abin nasu, kuna ganin abin kamar wani wasa. To yanzu waye ma ya je kai wannan korafin? Abin da muke so mu bincika mu gano kenan. Waye ya je ya kai korafi a kansu? Shin daga cikinsu ne ko daga cikin waɗannan mutanen ne, waɗannan 'yan bazatan da suka ɗauko kwangilar rusa addinin musulunci da arewa?
yanzu duk wanda zai gane girma da illar sharin kungiyoyin Hausa zalla da abin da suke nufi akan addinin musulunci da abin da suke nufi akan jagororin arewa, yanzu ƙararra gaskiya ta bayyana maka. Idan kuskure ya sa ka ƙara sauraron ɗaya daga cikin fajiri fasiki daga cikinsu ko ka mara mai baya, to kai ma ka shiga cikin masu yi addinin ka zagon ƙasa, ka shiga cikin masu yin iya bakin su sai a rusa wannan yankin. Su ne suke zagin malamanku, su ne suke zagin jagororinku, su ne babu wani mutum a yankin arewacin Najeriya musulmin kirki da ya isa wani motsi ba tare da sun farmai suna ƙoƙarin ganin bayan shi ba. A cikin burbushin iransu ne da jahilan cikinmu aka samu masu ƙoƙarin cewa Profesa Isa Ali Fantami bai kamata shiga harkar siyasa ba. Cikin ire-irensu ne. To jama'a, waɗannan mutanen lokaci ya kamata da ja musu jan layi, mu dakatar da su dakatarwa ta gasken gaske. Idan da kana jin burbushin ka saurare su ko ka yadda abu da abin da suke faɗi na rarrage fa su dinga tsine malaman ku albarka, suna zagin jagororin ku, suna cewa wasu da fulani su rabu. To na rantse da Allah lokaci ya da ya kamata ku raba gari da su baran duk wani wanda ko ganshi da wannan aqidan, na rantse muku da Allah wakilan arnani. Billahi allazi bai da alaka ta kusa ko ta nesa da addinin musulunci, ko dai bakin jahilin da bai san bannar da ya dauko ba yake yadawa, ko kuma ɗaya daga cikin matsiyatan da aka ba kwangilar sai an lalata addinin musulunci, sai a rusa yankin nan, sai an farraka al'umma. Su kaɗai ne. Kai idan kana da lissafi, idan ka kalli mutum bai da aiki, sai idan ya ga wata masifa za ta sami yankin ka je ce na goyon baya, ya ba zai rinka baka tsoro ba? Kamar fa kana da makoci ne ba, da ya ji labarin wani abu zai faru da kai sai je ya ce to zai taimaka ma a taimaka a gabayanka. Ya hankalinka zai kwanta da irin wannan makocin? To haka fa muke da 'yan Hausa zalla. Gashi suna ikirarin musulunci, suna ikirarin 'yan arewa ne, amma da zarar sun ji wata masifa za ta samu arewa za su ruga da gudu su ce suna goyon baya. Kuna cikinmu, muna rayuwa da ku, muna yare ɗaya, kun ce addinin mu ɗaya, amma an ce za a kawo mana hari kuna ta munna, nace a'udhu billahi, ban gane ba. Kuna sane da faharin da ake cewa za a kawo, ba 'yan ta'addan za a kai ma ba, da 'yan ta'addan za a kai ma waye ba zai ji daɗi ba. Amma mutanen nan suka rinka munna wai za a kawo hari arewacin Najeriya. Haka suke ta munna. Na ce anya waɗannan musulmai ne kuwa, anya waɗannan 'yan arewan ne kuwa? Kwanaki wani mabiyin addinin Kirista ya kashe musulmai 62. Ko yau na ji malam Nasir Yarfa'i ya maimaita wannan magana a firar da aka yi da shi a DCL Hausa. Ya ce su suka sa jami'an tsaro suka kama shi aka yi shi kotu. Ko tafatin wancan lokacin ake shari'a yana faduwa har sai da ta kai ga yanke mai hukuncin kisa na hanyar rataya. Wai 'yan Hausa zalla suka zo suna justice for wannan mutum. A ce ka yi laifi, gwamnati fa ba wani da ya kai ka kara ta kama ka ta yanke maka hukuncin kisa. Wai kuma dan uwanka musulmi ya zo yana cewa wai a wannan mutumin justice, kuma musulmi ya kashe. Kai tun daga nan na ce waɗannan mutanen na cire tsammani cewa waɗannan 'ya'yan musulmi ne. Billahi allazi la ilaha illa hu, ba 'ya'yan musulmi bane. Idan ko kaga musulmi yana irin wannan maganar, to ɗaya daga cikin karan farautar arna ne, wanda shi dabba ne bai da ɓarɓashin kishi na addinin shi, yanzu kuɗi ya fiye mai addinin nashi da al'ummar shi. To wani irin kishi gare ka a ce wannan gashi bisa zalunci ya kashe mabiya addinin ka 62, gwamnati ta kama shi ta kai shi kotu, an yanke mai hukuncin kisa, kuma ka rinka cewa wai a mai adalci? Ƙarya kake, ba musulmi bane ke, munafikin musulmai ne, kuma su ne 'yan Hausa Allah, su suke irin waɗannan abubuwan. Yanzu wanda ya fara ɓarɓashin kai ƙarar al'ummar musulmi da musulunci da 'yan arewa ƙararsa Amerika shine shugaban hukumar INEC ɗin nan, ya rubuta wasiƙa shafi ya kai 80 tun shekara ta 2020. Duk wani concept da ƙungiyar Hausa zalla take da shi na rusa addini da rusa arewa ba yi da bambanci da concept irin na wannan mutum. Menene concept ɗin Hausa zalla? A ɗauko tarihin Shehu Usman bin Fodiyo a ce ɗan ta'adda ne, jihadin ta'addanci, shi ma concept ɗin shi kenan. An ce wai 'yan Hausa zalla wai Fulani suna so Islamize ɗin arewacin Najeriya ne, shi ma concept ɗin abin da ya je kai ƙara kenan. Ba su da bambancin ra'ayi, komai nasu iri ɗaya, kuma kullum ranar duniya sai wani abu makamancin a tare suke ya bayyana mana. Lokacin da ya kai wannan ƙarar, yanzu da aka ɗauki mukami aka bashi, sai malaman addinin musulunci suka ce a'a, idan har mutum ƙiyayya shi ta kai ya rubuta wasiƙa ya je ya kai wata ƙasa ya mana sharri, to ba mu amince zai iya mana adalci ba, a canza shi a saka wani, ko da ko dai cikin mabiya addinin ku ne. Me ya faru? Sai ga 'yan Hausa zalla su ne kwamandojinsu, su ne akan gaba. Ba mu yadda ba, mu 'yan Hausa zalla muna tare da shugaban hukumar INEC,
abin da ake cewa yayi ba laifi bane, nace a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To jama'a ni dai wasu watsi da kokonton da nake yi, ƴaƴan arna ne masu jin yaren Hausa suka yi amfani da wasu karnuka daga cikinmu suna ɗan ba su kuɗin kashewa, suke taimakon su akan duka ajandar da suke so su cimma a arewa. Yau a nuna maka maƙiyin addininka, maƙiyin yankinka, ya je ya kai ƙarar addininka, ya kai ƙarar yankinka, ka ce kuma kana goyon bayan shi? Jama'a kun yadda waɗannan musulmai ne ƴan uwanmu ne kuwa? Kun yadda waɗannan ƴan arewa ne? Da sunan fan ƙungiyoyin Hausa zalla ba? Duk abubuwan da nake zayyana muku waye ke wannan abun? ƴan ƙungiyar Hausa zalla. An kai ƙarar addininsu, an kai ƙarar yankinsu, kuma sun ce suna tare da wannan wanda ya kai ƙarar addinin nasu ya kai ƙarar yankin nan nasu. Na ce waɗannan arna ne. Yanzu ga conclusion final. Ajanda ta ƙarshe wacce dama ba ta da ban mamaki ko al'ajabi ga wanda ya saba bibiyar 'yan Hausa zalla. Shine ajandar a ayyana duk wani shugaba a arewa a ce ba Fulatani ne ɗan ta'adda ne. Kowa ya san aikin Kaltuma 24/7 haka take kafa hoton sarkin musulmi, hoton Atiku, hoton Kwankwaso, hoton Mejo Hamza Al-Mustapha, hoton Dr. Ahmad Gumi, hoton sarkin Kano, kai hoton duk irin manya-manyan malaman nan na addini, ta ce waɗannan duk jinin Fulani ne 'yan ta'adda ne. Yanzu me faru? Da aka ce an kai ƙara ƙasa Amurka za a sa takunkumi, a cikin wanda take kafa hotonsu sai aka ɗauki Kwankwaso. Yanzu Kwankwaso me ya alaƙa shi da dukkan wani abu da ake yi na ta'addanci a arewacin Najeriya? Shin Kwankwaso jihar shi na ɗaya daga cikin ma jihar da ake wannan abu? Baya ciki. Amma me laifin Kwankwaso? Yana da tsatsauran ra'ayin addini. Me tsatsauran ra'ayin addini? Ya taɓa ƙaddamar da shari'ar musulunci a jihar Kano. Shi ne laifin shi. To an ce da shi da ƙungiyar Mai ta Allah Kautul Hode da ƙungiyar Mai ta Allah Katal Breeders duka za a sa musu takunkumi idan wannan korafi nasu ya tabbata. Ana process yadda za a yi wannan korafi ya tabbata. Na ce to yanzu a wannan gabar ƙarin haske ɗaya ne. Su waye suka fara ayyana waɗannan jagororin naku da malaman addininku a matsayin 'yan ta'adda, 'yan ƙungiyar Hausa zalla? Yanzu kuma su waye suka kai su ƙara Amurka? Haɗakar su waye da su waye suke ma musulunci da jagororin arewa da dukkan wani mutum arewa wannan aiki? Haɗaka arna da kuma haɗaka 'yan ƙungiyar Hausa zalla. Jama'a su ne. To yanzu aiki ya rage gare ka, aiki ya rage gare ni, yanzu gaɓar da kara ko kuma yi ma waɗannan mutanen kawaici ta zo ƙarshen ƙarshe in dai kai tataccen musulmin arewa ne mai kishin addinin musulunci. Babu wata sauran kara. Duk wani wanda kuga ya buɗe gida wai shi ɗan Hausa zalla ko yana ƙoƙarin haɗa faɗan ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani, na rantse muku da Allah karan waɗancan maƙiyin musulunci ne, maƙiyin addinin ku ne. Saboda haka kar ku yadda. Su ne dama 'ya'yan Kaltuma a cikin ƙungiyar suka zo suka ce muku sun tuba sun bar tafiyar, amma kuma yanzu su waye kuma kan gaba gurin ƙara yaɗa faɗan ƙabilanci da haɗa Hausawa da Fulani faɗa? Su ne. Ashe dai dama rigimar cycle ce, mu ba ma cikinta, ba mu santa ba, ba mu san wani rikici tsakanin Bahaushe da Bafulatani ba mu zo kafar sada zumunta muna zagin wata ƙabila, ba mu san haka ba. Su muka gani suna aikin zagin Fulani, suna cin mutuncinsu, suna sai mun kore su da ƙasar Hausa. Suna zagin Mujaddadi Shehu Usman bin Fodiyo, abin ya ban mamaki. Muka zo muka fara ƙalubalantar su, wasu daga cikinsu suka ce me? Suka ce sun tuba. Suka zo suka raɓi jikinmu suna nuna kamar suna taya mu yaƙan wa'incan. Yanzu kuma da suka gane cewa babu wani abu da za su samu na duniya a jikinmu, me suka yi? Sun ƙara komawa. Sun ci gaba da aikin da suka fara yi a farko. Dama asali shine aikinsu ya haɗa faɗan ƙabilanci tsakanin wa Bahaushe da Bafulatani. Kuma duk wanda ya zo ya ce a samu wata mafita da za a zo lafiya a arewa, su mai sharri su ce na goyon bayan ta'addanci. Kuma su ne suke goyon bayan ta'addanci, su ne suke goyon bayan masu ƙoƙarin rusa addinin musulunci, su ne suke ƙoƙarin rusa zaman lafiyar yankin arewacin Najeriya. Su daina ruɗa ku. Abin bai da wahalar ganewa, natsuwa kawai zaka sa ƙwaƙwalwarka ka fahimci waye na gaskiya waye maƙaryaci. Babu wani aiki mai girman gaske in dai kai mutum ne mai cikakken hankali da natsuwa. Matsalar waɗannan mutanen ba ta da wahala. Sunayensu ga sunan duka ba wanda bai sani ba. Duk wani mutum mai yaɗa ƙabilanci, mai yaɗa ƙyama da ƙiyayya tsakanin Bahaushe da Fulatani ba wanda bai san shi ba. Su suka fara abinsu ba mu san su ba. Daga baya suka zo suka ce mana sun daina.
yanzu kuma suka koma. Har yau bari in gaya muku, inda a ce za su yi shuru ba za ku ƙara ji wani a kafar sada zumunta ya zo yana zagin Bafulatani ba, ko Bahaushe ko Bafulatani ya zo yana zagin Bahaushe ba. Wallahi ba za ku ƙara samu ba. Wa alaikum salam a Jan Gulgel. Ku tsaya ku karanta abin da kyau, su daina sa muku shubaha ko wasu wasi a kwakwalenku. Ina ƙara haska muku, ku kalle su da kyau. Duk wata magana ta Bafulatani, Bahaushe, an cuci kabilata, an zaci ai Fulani ne suka min, ai Hausawa ne suka min, ku tsaya ku natsu suwaye suke wannan aiki a kafafen sada zumunta. Tsofaffin yaran Kaltima ne. Na rantse muku da Allah, tsofaffin yaranta ne, ƴan ƙungiyarta ne, wanda ta rene su ne. Yanzu kuma me ya faru? Suka zo suka balle daga jikinta, wasu suka kafa ƙungiyar Hausawa zalla, wasu kuma suka ce mu ba ma cikin ƙungiyar Hausawa zallan ma duka za mu haɗa mu yaƙe su ne. Suka rinka surfafa musu zagi, suna cin mutuncinsu kamar da gaske sun bar tafiyar. Yanzu kuma me ya faru? Wallahi sai gashi sun dawo cikin tafiyar tsindim, suna tsine ma Fulanin, suna ɗauko wani fasiki fajiri, yanda za ku san tambaɗaɗɗu ne babu kishi na addinin musulunci a cikinsu. Wai wani baƙin azzalimi, wani baƙin jahili ba gidaje, wulaƙantaccen kare yana ce ma kanshi wai shi annabin Fulako. Wai sai su je wai sai su ɗauko shi, wai sai su kawo shi gidansu, wai su ajiye shi yana faɗin maganganu yana a matsayin shi wai na annabi. Yanzu kai wani irin zindiƙin tsinannen musulmi ne, wani baƙin jahili zai zauna a gaban ka yana faɗin kalmar ni annabi ne, har ka bashi dama ya kuna tattauna da shi? Wani irin matsiyaci ne kai? Wani irin kishin musulunci gare ka? Idan ba ɗaya bane daga cikin arna ko mai taimakawa arna a rusa musulunci, ina ka je ka ɗauko wani matsiyaci, wani baƙin kare yana siffanta kanshi da annabi, har ka iya jin salama a ranka, ka ajiye shiga ka ku yana maka bayanin annabtar da inda ya samu ta, wai shi annabin Fulani. Kuma kai ne kake ɗauko shi wai kana ajiye shi, wai kana ƙoƙarin bayyana ma duniya fa ga annabin Fulako, ga annabin kaza, wai kai musulmi ne. ƴan Hausa zalla ne suke wannan abun. Yaranta ne, kai su ba su da wani ɓurɓushin kishi na addini ko yankinsu. Karnukan arna ne, mummunan ƙabilanci da ƙiyayya da gaba na zaman lafiya shine kawai a cikin zukatansu. Na rantse muku da Allah, maƙaryata ne, yaudarar ku suke yi. Su zo da daɗin baki, su rura wutar faɗan ƙabilanci, su haddasa gaba da ƙiyayya tsakanin Hausawa da Fulani, sannan su ce kuma wai su ne suke ƙoƙarin kawo zaman lafiya, sannan su rinka nuna malaman ku su rinka cewa suna goyon bayan ta'addanci, su rinka nuna masu maganar a zama lafiya suna ce muku wai su ne suke goyon bayan ta'addanci. Yaushe za a yaudare ka kana da hankali ka tsaya kana biyan waɗannan ƴan iskan? Su waye suke haɗa ƙabilancin dama kafa sada zumunta? Ku ne, ku ka fara abinku. Mu ba mu san wannan abun ba. Ba wani a cikin mu da ya taɓa zuwa wannan kafar ya ce wai ya zo yin magana akan wa Bahaushe da Bafulatani. Ni ban taɓa ba a tarihi na. Ban ma san akwai wannan matsalar ba ko ana yin ta. Rana ɗaya kawai muka ga ƴan iska maƙiya addinin musulunci sun bayyana, suna sai mun kori Fulani, sai mun kashe su, dan fodiyo dan ta'adda ne, ku daina bin malaman Fulani sallah, jagororin Fulani shugabannin su suka saka hana yaƙiyan ta'adda, suka rinka sa shubuha a kwakwalan mutane, suna bi ƙauyaku suna yaɗa ta'addanci da ƙiyayya. Rana ɗaya kuma suka zo suka ce a'a mu mun fita daga wannan tafiyan, mun gano rusa arewa ake so a yi, rusa addinin musulunci ake so a yi. Mun gano ma wai har wasu an kai su Isra'ila, ana musu training, za a ba su makamai, a zo arewa aka kashe mutane. Saboda haka mu yanzu ba ma goyon ta'addanci, mun fita. Muka yi ta musu san barka. Kwatsam kuma sai gashi yanzu wai sun ƙara komawa cikin wannan tafiyar. Suna tsine ma Fulanin albarka. Suna kawo masu ƙoƙarin rusa addinin musulunci jikinsu, suna ƙara ɗaga su, suna tallata irin hajar da suka ɗauko ta shari wa addininsu. To yanzu gashi haɗin kan nasu ya kai ga su rinka kai ƙarar jagororin musulunci da jagororin malamai a addinin ku, suna cewa waɗannan 'yan ta'adda ne su suke goyon bayan ta'addanci. To yanzu an zo gabar da kowa ya kamata ya dawo cikin hankalin shi. In lokaci ya fara kama sunansu, mu nuna muku su, mu ce kun ga waɗannan, ku fita harkar su. Duk wani abu da za ku ji sun faɗi a bakin su shubha ce ga zaman lafiyan arewa, shubha ce ga musulmi, shubha ce ga Bafulatani, shubha ce ga Bahaushe. Kiris ya rage na zo da fara kama suna a wannan shafin.